annabi ya ce a hakkin Ali mai san ka dole sai muminu, mai kin Aliyu sai kafiri ko kuma munafiki wahinu. Allah da kai yake yi haka, annabi da kai yake aminu, kowa ya barka zai sha wuta ranar da babu mai kokawa. Duk gaskiya tana gun Ali ba dan halal da zai ja maka, alhaqqu ma Ali ga fadin khairul wara da jawo maka. In ba Ali ba gaskiya malan ana ta nuna maka, dan shi yana gurin gaskiyar komai wuya da daɗi kuwa. Qur'an yana gurin sayyidi, wannan fa duka hadisi muke, kowa ya ja da girman Ali duk gaskiyarsa karya yake. Kofar shiga ta birnin sani kullum gaban ma'aiki yake, ya san abin da ba a sani komai jikinsa ke taruwa. Kallon sama kadai ya ishe mu bautar ilahu duk mun shida, sunansa wanda duk ya kira bauta yake idan mun tuna.